Abban dai daga yara har manya. Abban dai ya Kano ba ta fasa ba. Abban dai ya Kano ba mu fasa ba. Abban dai daga yara. Ya, alhamdulillah. Kwana biyu normal wallahi. To ya shirye-shiryen zaɓe, ina fata za a zaɓi gwanin mu ko? Gwani kuma waye shi gwani? Yana nufin gwaninka da ranar zaben gwamnoni wanda zaka je ka zaba mana. Ai an riga an yi walƙiya mun gansu. Ta yaya za mu zaɓi mutane su kwashi kuɗi su tura cikin aljihun babban riga? Don haka zaɓe babu. Kamar ya ban gane ba. A yin gaya ma tun da Kwankwasa ya bar mulki a jihar Kano. Gabaki ɗaya taɓarɓarewar ilimi gabaki ɗaya ta fara. Scholarship sai ɗan wani. Primary school babu takardu babu isasshen ilimi da za a koyar da su. Sannan kai wa'ek da ne koma gwamnati ba ta iya biya. Babu saurare shi. Baka da labarin abba gida abba? Kasuwanni waye shi kuma wannan abba gida. To shi abba kana ganin shi ka Kwankwaso. Kaga ina fata musu yin Kwankwaso ne kai. Tabbas na buga a jarida. Masha Allah. Kaga scholarship kana maganar makaranta waje fa za kai ka. Daman aikin Kwankwaso ne to shi ya dora scholarship tallafin marayu. Kai duk abin da ka san Kwankwaso yana yi shi dora waye. Sannan ga auren zaurawa. Hada auren zaurawa. Na biyu kuma bazawari ne kai. Shakurumin ka. Banza ta faɗi. A kai dai ka je ka zaɓi gwani na gwanin ka gwanin shi har shi ma gwanin su suma. Kana ji kuma yadda ka ji an ce abba gida abba to ka tabbatar fa kowane cikin gida akwai idanuwan abba. Kana nufin kowane gida akwai idanun abba akwai idanun abba ka san kaga hakan yana nufin kowane gida zai ci amfanin gwamnatin abba. To amma in haka ne kowane gida abba idansa yana cikin gidan nan to tabbas ƙuri'a ta ce ta farko a cikin akwatin. Kai mutumin nan. Abin da nake gaya maki so kuma kamar yadda muka faɗa ma ka gane a matsayinka na ɗan Kwankwasiya to duk wani ɗan Kwankwasiya ya gane kamar yadda muka samu Kwankwaso a matsayin gwamna na Kano ya yi mana abun alkhairi muka ji daɗi ya sauka ya bar su komai ya tsaya inda yake wasu suka hau suka yi ta jijjiga mana sai dai su ta tura kuɗi haka to shi abba gida abba zai dora kamar yadda ko ba zai saurawa. Abban dai wasa da maciji wataran zai rasa ransa, wacin rana zai zo sa'ilin ba a shirya ba. Abban dai